ango kenan da tawagarsa wanda suke shirye-shiryen zuwa gurin ɗaurin auren yanzu haka a jihar Maiduguri, wanda mai girma baba Masari minista yake jagorantar wannan taron. Wannan taro dai ya bar ɗumbin tarihi a Najeriya, saboda ba a taɓa haka ba a taɓa samun mutum irin Rara ba a kaf arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya. Da haka mai girma Alhaji Dauda Kahutu Rara dole ya zama dole mutum ya bangoni ya zama dole, saboda ya yi wa Aisha Humaira halacci a rayuwarta. Wannan filin jirgi kenan da suka zo yanzu za su hau jirgi zuwa jihar Maiduguri, wanda baba minista baba Masari yake jagorantar tawagar taron. Su Hamza Faskari, su minista, su waye duk gasu kowa da kowa, manya-manya dai mutanen jihar Katsina wanda su ne suka zama iyayensa suke jagorantar lamarin ɗaurin auren. Muna fatan Allah ubangiji ya kai su lafiya, ya dawo mana da su lafiya. Allah ya tabbatar da